Jami'a ce kashi na 9. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban wannan labarin, sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan ya kasance kai ko ke baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sai ku biyo mu. Cikin ihu ta ce, me kike tunani? Ki yi maza ki fito min da Halima ko yanzu ranki ya ɓaci. Madan Safiya ta faɗa tana hankaɗa Madan Grace. Rufe kofar ta shiga ɗaki da sauri, ta bi ta Halima da take kwance. Ganin su tai gabanta ya faɗi. Da sauri Madan Safiya ta hau gadon ta tsafki ɗin Halima ta fara sha kamar wata yarinyar goye. Ganin haka Madan Grace ita ma ta hau gadon ta fara shan ɗayan. Sosai Halima ta ga ta kanta, ta ma gashi zafi yake mata. To ga mutum biyu na aiki a kanta. Hannun Madan Safiya ta kai gabanta, ba shiri ta saki wani irin kuka domin wajen ya zama ciwo. Ko a jikinta sai ma cika nishaninta da ta yi. Ta komar da kanta kan headquarter ɗin Halima. Wannan kenan. Kai Linda, kin san ko me kike faɗa? Charity ta faɗa tana kallon Afia. Afia daga kwalbar giya ta ce, ke kin san giya ba ta bugar da ni, sarai na san me nake faɗa. Ni na ce ya aure ta, lokal ce, yadda kika san fridge haka take, babu komai a cikinta. Zama Charity ta ce, oh my god Afia, kin ce ya aure abin da zai kashe ki. Ke yanzu da haka kike, ba daga baya kika haɗa jikinki ba. Dariya ta ajiye kwalbar giyar da take sha akan center table ta ce, ai ni maza su ne suka buɗe ni da zama haka. Jikina ya fresh, ita kuwa ko arziki kallo ba za ta samu daga gare shi ba. Na san Asim sare, shi ya saka ni wannan tunani. Da silifas take yawo, hijabi duk a kuɗe, yadda kika san masu talla akan titi, ba ta da maraba da su. Kash Afia, daula fa za ta shiga, ko zama a AC ya isa ya sa ta dawo daidai. So da yawa abin da muke gani yake ba mu dariya. I swear to God, wataran kuka zai samu. Charity ta ƙarashe maganarta tana tsibkawa Afia harara. Afia ɗan shiru tai, tana nazarin maganar Charity can ta ce, Charity, kar ki manta wace ce ni. Wallahi yarinyar nan har ta yi kuskuren ribatar Asim ya kwanta da ita. Ya san ranar kwana za ta yi a kabari. Dodo zan ba wa jininta, ba mamaki kwaɗayi irin na 'ya'yan talakawa ta gansa Hamson Guy da shi. Ta saka mai fil a cikin ruwa, ya sha ya bugu, ta yi abin da take so da shi. Saboda kin ga waɗannan musulun ɗin, 'yan iska ne, sai sun shigo guri duk ki zuwari, saboda jiki a rufe ba gurin shan iska. Ke ko ban aika ta lahira ba, wallahi Asim yana tashi yana dawowa hayyacinsa, sai ya fille wa shegiya kai. Charity ta ce, yanzu ya magana buɗe shop ɗinki. Ɗan yatsi na fuska ta ce, wani target nake tuna, na ɗana wani mutum tarko, shi nake so ya buɗe min shop. Charity ta ce, ƙawata kina wuta, wani mai bakin iyayen ne ya haɗu da ke, ko mai rabon kaddara. Ƙawata, wallahi ni na tabbata shi ɗan ma idan ya ganki sai ya gudu. Mijin Shema'u ƙawata. Zaro ido ta ce, a'a kar ki aikata haka, ko ba komai ki duba zumuncin ku ke da Shema'u, da irin halaccin da ta yi miki. Ta sanadiyar ta fa kika san Asim, ta sanadiyar ta kika mallaki Asim. Charity, wallahi zuciyata ta kwaɗaitu da shi, dole na biya mata bukata, na kashe kishirwarta. Ban taɓa hana ta abin da take so ba, don haka ba zan fara ba. Asim ma a sannu a hankali zai shigo hannu ne wallahi. Duk ranar da ya kwanta da ni shi kenan, magana ta ƙare. Sai dai wani ba shi ba, shegiyar uwar tasa ma ta daina ganinsa. Ke kin san irin sirrin da ke jikina. Idan ana cin ɓaure ba a tone-tone. Charity tashi ta ce, na yi order pizza, za ki ci? A'a, ba na jin yunwa, ta faɗa tana kwanciya, rufe idonta ta yi kamar bai bacci, sanyi AC na ratsa ta. Hostel. Yamma ce ta gari ya yi lif-lif, kowane ɗalibi yana waje, masu karatu na yi, masu hira na yi, masu saka waƙa na yi. Suhaila ta ɗaga kanta sama ta ce, yau da wuya ne ba za a yi ruwa ba, kalli irin iskar da take kaɗawa. Maradi ya ɗaga idanuwanta ta yi sama, wanda suka yi mata nauyi. Ta sha kuka ta gaji, sosai take jin tsoron abin da za ta aikata. Haushin kanta ya kama ta. Akwai mutane da yawa waɗanda suke taimakawa talakawa, ba wai sai sun nemi wani abu a wajensu ba, za su taimakawa mutum saboda Allah. Anya kuwa ba gurin wani za ta ba, ta bar wannan auren siyar da ranta za ta yi. Ita kanta ta san Asim ya fi ƙarfinta, tamkar mai karatun littafi haka take bin gajimaren da ya fito ya yi wa sararin samaniya ado na ban mamaki. Kai Ubangiji gagara misali ne, gagara kwaikwayo. Allah ya yi wa Annabi daraja. Sauke idanunta ta ce, Suhaila, anya ko ba zan bi wata hanyar ba, na je gurin masu ba da taimako su taimaka min na samu na ci gaba da karatuna.
Wallahi akwai matsala idan Baffa ya sanar da Innan ba za ta yadda ba, za ma ta iya yanke alaƙa da ni. Ƙauyenmu za a yi ta zance a ce na ɗauki kaɗu. Maradiya don girman Allah ki saki ranki. Sai mutane sun gane halin da kike ciki. Zancen taimako ina cewa da ke ne muka je gurin wannan mutumin. Allah ne za mu dawo da mutuncinmu. Ba yaudaran mu ya kai mu otal muka ki shiga sai su Asim ne suka taimaka mana. Wallahi a zamanin nan duk wanda zai taimake ki sai ya yi amfani da ki, musamman ma harkar karatun nan da 'yan mata suka koma saboda son duniya. Wallahi kalilan ne za su taimaka miki ba tare da sun amfani da ke ba. Kin ga Ramsi har ta bayan neman ta ake, don haka kar ki ma fara. Wannan hanya ita ce best solution. Wallahi idan kuma kin ki ga hanya na ni ba zan hana ki ba. Yar kwallarta ta share ta ce shikenan na daina. Yauwa ƙawata Suhaila ta faɗa tana danna wayarta. Lokaci zuwa lokaci takan ɗago ta yi murmushi. Maradiya da ido kawai take binta ta yi dariya ta ce kin ji yaya tare wai ina gama karatu ko sati ba zan ƙara ba sai a gidansa. Maradiya ta ce Allah ya yarda. Suhaila ta ce amin ya Allah ni ma fa wallahi daɗi zan ji. Shikenan na ci gashin kaina. Kin san halin Hajiyarmu ta dinga can bai mata ba. Duk da akwai masu aiki a gidan namu amma wallahi wata rana sai ta ce ni ce zan yi. Maradiya ta ce wallahi Suhaila aiki baya ban wahala nan da kike gani na. Har surfan dawa da na gero ina sai na surfa masara kwano 7-6. Da muka daina wannan sana'a sai na koma ina fita da shanu. A sannu a hankali duk suka ƙare sai Faffa yake fita da na mutane ni kuma nake zuwa talla. Zafin rana, damuna, sanyi, bazara duk a kaina suke ƙarewa. Shi ya saka ba na jin wahalar aiki. Suhaila ta ce insha Allah kin kusa zama big lady, matar Asim, ki zama family ɗin Turai. Ke kin san kuwa kuɗi da jin kai da sarauta da family ɗin Turai suke ji da shi. Kaf garin Birmu idan suka yi magana sai an ji. Tsaya ki gama na shiga miki TikTok ki gani. Kwanakin baya an yi bikin ƙanwar Asim Ahmed. Ke kin ganta kuwa? Yanzu tana can Turkiyya. Ina yawan ganin posting ɗinta. Sai da ta gama digiri ɗinta na 2 ta yi aure. Yar ji da kai ce. Kwanaki ma ana wani program. Aka tambaye ta wai ita Bahaushiya ce. Yar renin hankalin nan ta ce a'a ita ba Bahaushiya ba ce. Ba ma su haɗa jini da Hausa Fulani ba. Babanta Babarbare ne, mahaifiyarta Balarabiyar ƙasar Dubai ce. Cikin mamaki Maradiya ta ce ina ne kuma TikTok? Ya Allah haba Maradiya ki daina wannan ƙauyancin. Babban family ba za ki shiga. Dole fa ki zama wayayya. Zan haɗa ki da Aunty Marwa, matar babban yayanmu. Za ta wayar da ki zama big lady. Ke kin ga yadda take wa mijinta? Sai kin riƙe baki. Gashi nan har yau ya kasa aure. Cewa yake me zai yi da wata macen? Duk abin da yake nema ya samu. Ta zama fa kamar karuwa a cikin gidanta. Ni kaina idan tana wani abin kunya take bani. Ita kuma ba ruwanta ko a jikinta. Jikin Maradiya ne ya yi sanyi ta ce Suhaila kin manta auren da zan yi? Auren fa shekara 3 ne. Ni wallahi ina fatan har na gama shekaruna ba zan gan shi ba. Wallahi tsoro nake ji. Kalli yadda yake daka mana tsawa shekaran jiya. Na kusan fitsari wallahi. Wallahi bara dai ne shiru. Amma ke kanki kin san yaudarar kanki kike yi. Ya sha bulala ya kuma zuba miki ido yana kallon ki. Kin ga bidiyo. Kallon sikirin ɗin wayar Suhaila ta ce me kike nufi? Kin san fa bana gane Hausa cikin Hausa. Dan Allah ki min gwari-gwari yanda zan fahimta. Suhaila ta ce ina nufin Allah ya amince. Ai kin san dutse ne shi ko itace. Shiru Maradiya tana kallon bidiyon fa sauri ta ɗago ta ce Suhaila wannan fa kuɗi ne a ƙasa kamar bola. Kin ga fa taka kuɗin suke yi. Kuɗi ne dalar Amurka. Ke in cewa aka za a kwaso kuɗin nan a raba al'ummar Birmu da mutane da yawa ba za su yi talauci ba. Da sauri Maradiya ta ce ikon Allah sai ka ce kuɗin tsabi? Ke family ɗinsu haƙo gwal suke, wasu kuma na haƙo ɗanyen man fetur. Shi yasa suke da dukiya ta gani ta faɗa. Ke fa ƙarshen wahalar ku ya zo. Haɗe rai Maradiya ta ba ta wayar ta ce amma Suhaila me ya saka tun farko ba ki yi min wannan bayanin ba? Ya fi ƙarfi na. Dole ya ce ya ɗauke ni a matsayin 'yar aiki. Wallahi tsoro nake ji. Kin gan mu nan wallahi duk talaucinmu ba ma kai kanmu inda za mu tozarta. Musamman ma Baffa baya son wulaƙanci. Shi yasa ya gwammace da ya riko ya fito ya nema. Duk da ya tsufa hutu yake buƙata amma bai bari zuciyarsa ta mutu ba. Ni wallahi wani zubin har tausayi yake bani. Gaskiya zan koma na ce na fasa. Ba zan so ba ta dalili na a ce Baffa mutunci. Ba ma Baffa ba duk wani wanda ya shafe ni. Dafa ta Suhaila ta ce kar ki yanke musu hukunci ba tare da kin zauna da su ba. Har yanzu mahaifinsa ana yabansa ya hidimta wa wannan ƙasar tamu.
da al'ummarmu, ya riƙe mukamai da dama, ya mutu yana da mukamin ministan tsaro, ya yi ambassador a ƙasa da yawa, yana cikin sallah a masallacin da yake wajen gidansa, aka kawo mai hari, tun da ya sujjada bai ɗago ba, wallahi idan kin ga bidiyon sai kin yi kuka, har aka gama haɗa shi jikinsa bai daina zuba ba, likkafanin da aka rufe shi jiƙewa ya sharkaf. Mardiya ta ce, Allah sarki, Ubangiji ya gafarta masa. Suhaila ta ce, amin ya Allah, kin ga har an fara yayyafi mu tashi. Da sauri ta tashi ji ta yi an bike ta, da sauri ta juyo. Zi a jebo ce sai tangaɗi take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar Mardiya take faɗi. Nusi ƙawar Zi ta ce, kin ga Mardiya, ku yi tafiyar ku. Idan ruwa ya dake ta, ta dawo cikin hayyacinta. Daga ta ga saurayinta da wata ballagazar yarinya, shi ne ta je ta sha abin da ya fi ƙarfinta. Cikin tausaya ta ce, a'a, bar ta zan taimaka mata, ba room 8C ba ne ɗakin ku? Cewar Nusi ta bar gurin tana sanye da gajeren wando da riga ko cibiyarta ba ta rufe mata ba. Suhaila ta ce, Mardiya, bar kallonta, mu kama ta mu kai ta ɗakin nasu ko? To ta ce ta kama ta suka fara tafiya tana turjewa tana maganganu tamkar wata mahaukaciya. Da ƙyar take iya tafiya musamman ma da suka zo hawa bene. Haka ta dinga bige musu hannu tana wasu irin zantuttuka. Ɗakin su suka buɗe, kan gadonta suka ajiye ta. Mardiya ta matsar da tukunyar shisha. Suhaila ce ta fita. Mardiya za ta fita, Zi ta riƙo hannunta cikin maye ta ce, ni Nasir zai ce ba zai iya aurata ba? Mardiya, shi ne fa ya fara lalata min rayuwa. Yau na gansa da wata sabuwar ɗaliba. Cikin kokonto Mardiya ta ce, Dr. Nasir, ba ƙaramar kamalar mutumin nan take gani ba, ashe shi ma irinsu ne. Zi ta ce, shi ba Mardiya ya cuce ni wallahi, na zubar da ciki ya fi sau 5. Hawaye Mardiya ta share, Allah sarki, kowa da irin ƙaddararsa. Ita ma gashi nan ta faɗa ƙaton rami auren contract. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ki yi haƙuri, komai yana da lokaci, Ubangiji ya baki wanda ya fi shi. Tana kaiwa nan ta juya ta bar ɗakin, jikinta na rawa. Tana fita ta dinga sauri tana zuwa ɗakinsu. Ta tura ta shiga, jikinta na rawa, ta rungumi Suhaila ta ce, Suhaila, anya ko zan ci gaba da zama a cikin makarantar nan? Komai nata lalatacce ne. Suhaila ta ce, ga wanda ya saka son duniya da son zuciya ba, mutane da yawa suna karatu suna fita lafiya, saboda dama karatun suka zo yi. Amma wallahi duk wanda kika ga ya lalace dama can ba karatun ya zo ba. Akwai wani abun bayan karatu a cikin zuciyarsa. Idan ya zo ba idan iyayensa, sai wannan baƙin halin nashi ya danne burin karatun da ya zo yi, saboda dama a gida idan iyaye ke danne sa baya aikatawa. Ba wai tsoron Ubangiji yake ba. Kar wannan magana ta rusa miki burinki na yin karatu mai zurfi. Ke har kin manta wace Zi? Ni wallahi na taimaka mata kawai don Allah, amma ba don halinta ba. Ni na yi mamaki ma wallahi da ta iya faɗar sunanki. Kallon mu suke ba wasu gidadawa marasa aji da wayewa. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa a jere, ta saki Suhaila ta kwanta a kan gadon, hawaye na bin kuncinta. Ya Allah, haba Mardiya, ya za a yi damuwar wasu ta zama taki? Kar ki bi ki damu har ki rame. Asim ya ce an cika mu, an kai ki duk da ƙasusuwa kin rame. Wata uwar harara ta zabga mata, ta cilla mata filo ta ce, wallahi Suhaila ba kya jin nauyin faɗar magana. Allah ya shirye ki. Amin ya Allah, ta ce tana danne dariyarta. Anisa ko zama kasa yi ta yi banda zagaye a ɗaki ba abin da take yi. Babban tashin hankalinta da ta ji gobe kawu Sunusi da kawu Sa'id za su tafi ƙasar Mali, har sun siya tiket. Cije lips ɗinta ta yi a fili ta ce, ai kuwa sai na kashe auren nan, don wallahi ba zan koma London ba. Wani karatu, ina nan a zaune. Adiyan ce ta shigo, hannunta riƙe da tire ta ce, gashi in ji momi ta ce ki ci kafin ta zo, ba ta yarda ki kwana da yunwa ba. Anisa ta ce, ajiye. Adiyan ajiyewa ta yi a can senta tebur. Ta fita daga ɗakin da sauri ta ƙarasa gurin da Asim yake shigowa ta ce, congratulations, gobe Uncle Sunusi zai je tambayo maka aure. Gabansa ne ya faɗi, yanzu shi ne zai auri wata mace ba afiyarsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan dai yana son cika burin mahaifiyarsa ne, da ba zai yi wannan auren ba. Fuskarsa a ɗaure ce, aure kuma? Bai san ma bakinsa ya faɗi haka ba. Tunawa ya irin katobarar da yi, bai tsaya jin me za ta ce ba, ya yi gaba. Da sauri Asim ya ja ba, yana aikawa da Rafi'a wani irin kallo saboda ta sha gabansa, ba tare da ta kalle sa ba. Cikin kuka ta ce, a yau ɗaura fuskarka ko kwarjininka ba zai yi tasiri a kaina ba. Wallahi ka sani ina son ka, amma ka tafi can za ka auri Bari. Yaya Asim, saboda kai har yanzu na ƙi yin aure. Me ya saka za ka yi min haka?
sai ka nuna kamar baka san ina yi ba. Gida bata ƙoshi ba ai baka kai wa dawa ba. Durƙushewa ta ce, wallahi idan baka aure ni ba zan iya mutuwa. Mamaki ne ya kama shi, ji yake kamar ya harba ta, amma da rainin hankali shi sa'anta ne. Dogon tsaki ya ja ya ci gaba da tafiya, hannu ta saka za ta riƙe kafarsa, ya janye kafarsa, ba ƙaramin kai zuciyarsa nesa yau yayi ba, da sai ya kwaɗa mata mari. Cikin kakkausar murya ya ce, ko da wasa wannan hannun naki ya gigin taɓa min jikina, to ranar ki kuka da kanki. Yana kai wannan ya fara tafiya tamkar ba abin da ya faru. Momi da ta fito daga ɗaki ta kalli Asim ta ce, me ta yi maka ka dake ta? Matsewa ya ce, Momi wace? Murmushin takaici ta yi. Daman ta riga ta sani Asim wani irin bauɗaɗɗen mutum ne, ba a gane inda ya dosa, sai ya binne mutum kuma ba yadda aka iya da shi, sai dai ido. Ta ce, Asim, ni ma abin da kake musu za ka yi min? Raina min hankali za ka yi? Ni Afiya ta yi maka. Ba tare da ya juyo ba ya ce, Afiya kuma Momi ni? Da sauri ta katse shi ta ce, dakata, ke Rafi'a me ya miki? Tashi Rafi'a ta tana ci gaba da kukanta ta ce, na faɗa mai irin son da nake mai, shi ne ya ja tsaki. Wallahi Momi idan ban aure shi ba zan iya mutuwa. Ni na yadda ya auri wacce ya ce zai aura, ni ma ya aure ni, rana ɗaya sai a yi bikin namu. Ina matan da ake kira da mata ba muna mata ba, duk wacce ta amsa sunanta ‘ya mace tana tattalin kanta da lafiyarta. Mace ‘yar gayu ce, mace ‘yar kwalliya ce. Kuma aka ce mace ba ta tsufa muddin tana gyara kanta. Diwan shekarunki idan kina tattalin kanki za ki ci zamaninki sannan ki ci na wasu. Kada na cika ku da surutu. Mam Amra ta zo muku da ingantattun magunguna na mata masu kyau da inganci, musamman maganin gyaran nono da mafi akasarin mata suke damuwa da matsalarsa. To sha kuruminki ‘yar uwa, muna da sahihin maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabarki. Duk lalacewarsa muddin kika yi amfani da magungunanmu za ki godiya. Sannan muna sayar da maganin sanyi mai kyau wanda yake kassara kowane irin sanyi na fili da na ɓoye. Akwai supplement gangariya masu kyau irin waɗanda ba su da matsala sai dai su gyara garkuwar jiki. Muna kuma sayar da turarurrukan wuta, humra, perfumes, sabulan gyaran fata, dilka, kayan gyaran jiki na amare, dahuwar kaza da ciccibi, zuma, gumba, tsumi, turaren tsugunno, miski da duk nau'in abubuwan da suke kankaro da martabar duk wata ƴa mace. Mam Amra fatanmu shine mu ba da gudunmawa domin samun zaman lafiya a zamantakewa. Muna garin Kano amma muna tura kayanmu kowane gari cikin farashi mai sauƙi da rahusa, kuma muna ba da sari cikin girma da mutunci. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da muke sayarwa: maganin rage tumbi, maganin gyaran nono, maganin sanyi, ƙarin ƙiba, girman hips, ƙarin ni'ima, sabulan gyaran jiki, humra, turarurrukan wuta, matsi, miski, dilka, gangariyar supplement ɗin da zai mayar da ke tauraruwar mace. Fatar ki ta yi luwai kamar kina rayuwa a Turai. Ke dai kada ki ƙasa a gwiwa, cikin sauƙin farashi ƙalilan za ki kankaro da martabarki. Mam Amra tana maraba da masu siyan ɗaiɗai ko masu buƙatar sari. Ku tuntuɓe mu a lambar WhatsApp ɗinmu a 08080834800. To yau ma a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku wanda Ummi Yasmin ta wallafa ke zuwa muku a taskar Hausa Novels. Da wannan nake cewa mu haɗu a wani jikon.